san fa abin da ya faru a ranar da Trump yace zai shafe Iran, ka san abin da ya faru? Ai Trump ya ce zai shafe Iran. Me ya faru a ranar? Ai ya tashi wani jirgi da ake ce masa B-52 bomber. Shi kuma yana dauke da nuclear bomb guda 16. Wanda din da ya je din tabbas ya jefa wannan babaman a sai da hali yayi. Ya tashi ƙasa. Sai aka gaya masa kai su fa kaji abin da araga ce ya faɗa. Da abin da kuka yi mana da shi za mu yi muku. To da ka Pentagon suka ja kunne bar fa wannan maganar. Iran fa suna da kafasin ramawa da abin da aka yi musu. Da ya hango shine ya haƙura. Amma da tuni ya je ya kai musu hari da nuclear bomb. Ka gane ko? So da aka Iran a yanzu ta zama wa America kaman Vietnam ta biyu a gabas ta tsakiya. Kasan America sun sha wahala a Vietnam 1960s. An kashe musu sojoji 58,000 a guje suka fita daga Vietnam. Ka gane kamar yadda Soviet Rasha ta fita a guje daga Afghanistan ita ma ta ji wahala. Ka gane ko? To su ma yanzu Iran sun zama wa Amurka kamar Vietnam ta biyu a gabas ta tsakiya. Kuma shi Trump yanzu ya zama kamar Hitler na America. Kasan Hitler shi ja Germany ta rushe. Tana da karfin ci gaba da technology. Ka gane ko? Sai ya ce bari ije ya mamaye duniya. Imperialism kenan. Expansionism ya buɗa daular Jamus, ka gane ko? Ta mamaye ko ina a duniya. Ka gane ko abin da ya so kenan. To wannan ne yasa ya gaza, Rasha ta yi nasara a kansa, aka zo kuma aka rusa Germany din. Aka rusa technology da kimiyyar da ma karfin tattalin arzikin. Amma da kafin Hitler ya fara yaki duk duniya ba mai karfin Germany a bangaren kimiyya da fasaha da tattalin arziki. Amma kaga sai ya ja musu asara. To kamar shi ma yanzu Trump irin abin da yake nema ya jawo Amurka kenan. Duk wannan karfin na Amurka na fasaha da kimiyya da kuma siyasar duniya, ka gane ko? Yanzu Trump zai jawo Amurka ta rushe. Domin wannan yakin da yake yanzu kaga ba nasara. Kuma ya jawo yanzu ana raina Amurka. Daga ƙarshe me zai faru? Wasu kasashen ma su iya kai mata hari. To da haka Trump kamar yadda Hitler ya rusa Germany, Trump yana nema ya rusa Amurka saboda shi ma yana nema imperialism. Ka gane ko? Dole Amurka ta faɗaɗa a gabas ta tsakiya. Ka gane ko? A yi economic exploitation, ma'ana in zuƙe tattalin arzikin Larabawa. To da haka gaskiya Iran ta zama musu Vietnam ta biyu a gabas ta tsakiya. Kuma abu mafi sauƙi shine su je su sulhu na gaskiya tsakaninsu da Iran. Amma fa sartse a sulhun Isra'ila. Saboda ai Isra'ila tana da ƙarfi. Shi Trump idan yana son sulhu, idan Netanyahu baya so, dole fa Trump ya goyi Netanyahu. Kuma Netanyahu bai da niyyar sulhu? Ka karanta wani littafi na Steven Silviger, The Jewish Phenomenon. Wato zaka ga ƙarfin Yahudawa a Amurka. Ko karanta ɗayan, They Dare to Speak Out, na wani Paul Pindley, congressman ne na Amerika shekara a tsawon 25. Ya rubuta littafi, They Dare to Speak Out, Paul Pindley. Ko kuma karanta ɗayan a Middle East Cover Up, na wani Christopher Mayhew da wani Andrew Adams, Matthew Adams. In ka duba nan ma za ka ga irin waɗannan abubuwa. Ko kuma karanta The Confessions of an Economic Hitman na wani John Perkins. Za ka sha mamakin policy ɗin America na tattalin arziki a gabas ta tsakiya. Foreign policy na America a kan gabas ta tsakiya na tattalin arziki. Ai dama policy ɗinsa a gabas ta tsakiya biyu ne, su ba wa Isra'ila kariya sannan su ɗibi man fetur. Ka gane ko? Su samar da economic dominance a gabas ta tsakiya. Sai kullum kaje suna kubbar baki a buɗe zirin Hormuz, ka gane ko? A je a ci gaba da shiga ana sayan mai da sauran albarkatun arziki na wannan yankin. Kullum abin da suke faɗa kenan. So da suna da policy akan wannan. Malasir kamar yadda kuke gani sama da kasashen duniya 100 a yanzu haka sun halarci wato Tehran, babban birnin kasar Iran, sakamakon gagarumar jana'izar da za a fara gudanarwa daga gobe ranar 4 ga watan Julai nan da muke ciki idan Allah ya kai mu. Wannan manya-manyan kasashen dai musamman an ga baki daga bangaren Rasha, China, wasu manya-manyan kasashen nan dai kusan a yanzu sun halarta, su Pakistan, kasashe dai daga bangarori daban-daban na duniya waɗanda suka isa a yanzu kimanin ƙasa 100.
inda har yanzu da nake wannan bidiyo kasashe manya-manyan kasashe suna nan suna ta shiga, inda wannan jana'izar za a gudanar da ita ne daga gobe ranar 4 ga wata, inda za a yi abubuwa dai wato kamar duk waɗanda dai suka kamata a yi, inda sai ranar 9 ga wannan watan ne za a wato ainihin sa shi cikin kabarin shi. Ranar 9 ga wata kenan za a binne shi dai a takaice. Yanzu dai ana ta shirye-shiryen wato halarta ita wannan wato taro da za a yi na wannan jana'iza. Manya-manyan kasashe dai suna ta zuwa a yanzu haka, inda in ba ku manta ba shugaban addini dai na kasar Iran ya rasa ran shi ne a hare-haren da wato Isra'ila da kuma kasar Amerika suka kai cikin kasar wato ainihin Iran a nan babban birnin Tehran tun a ranar farko na wannan yakin da aka fara, wanda dai gashi nan har yanzu ana kai abin yaƙi ci yaƙi cinyewa, inda muna fata Allah ya ji ganshi, Allah kuma ya sa aljanna ce makoma, mu da muke raye Allah ya sa mu cika da imani. Yanzu dai za mu zuba ido mu gani yanda wato za a gudanar da wannan gagarumar jana'iza da za ta fara kankama a gobe. Ashe abin da Isra'ila ta niyyar aikatawa kenan? Yanzu nan nake samun labari wai kasar Amerika da kanta ne ke fitar da bayanin sirri cewa kasar Iran ta kula, domin Isra'ila na nan na shirye-shiryen kashe Abbas Agaraci da Bakir Gali. Wato su ne manya-manyan wanda ake zuwa tattaunawa da su domin samun sasanci a kasashen Larabawa da sauran kasashe duk inda a nemi aje a zauna. Wato Amerika ta fitar da sanarwa mai karfi fa cewa fa Isra'ila na shirye-shiryen kashe su. La ilaha illallah. To don uban shi ba ma Benjamin Netanyahu ba, in ya fasa kashe su ya raina Allah da ya halicce sa. A tunanin ku saken da Iran ta yi na farko aka kashe mata Sayyid Imam Al-Alkameni za ta ƙara yin wannan kuskuren ne? Ai. Maɗa nes bidiyo kawai. A sani labarin cewa ƙasar Isra'ila za ta kashe wasu manyan mutane guda biyu daga fadar Iran na ci gaba da yaduwa a duniya. A cikin rahoton da jaridar New York Post ta Amurka ta fitar, ta sanar da cewa cikin mutane biyun akwai Kalibaf da kuma Abbas Arakci. To sai dai da yammacin nan a daidai lokacin da shafin Salman al-Farisi yake bincike kan wannan labari, sai ga wani labari ya fito daga jaridar Open Source wallafa ranar 3 ga watan Julai na shekarar 2026, inda jaridar ta ce ofis ɗin Benjamin Netanyahu ta ƙaryata duk wani raɗe-raɗe da jaridar New York Post take yaɗawa akan cewa Isra'ila na neman kashe manya-manyan mutane biyu daga cikin gwamnatin Iran. A cikin rahoton sun ce babu wani magana da yake nuna cewa Isra'ila na harin wasu manya daga Iran. To sai dai masu magana kan ce duk inda ka kalla hayaki da akwai alamar wuta, ko kuma wani lokaci jita-jita kan zama gaskiya. Duk da haka ba za a yanke hukunci ba har sai an jira an kalla abin da ita Isra'ilan za ta aikata a karin kanta. Ga dai rahoton da jaridar New York Post ta fitar cewa suna shirin kashe manyan Iran guda biyu. Ga kuma rahoton da fadar gwamnatin Isra'ila ta fitar ƙarƙashin jagorancin Benjamin Netanyahu cewa babu wannan magana kuma ba su yi niyyar kashe shi ba. Tabbas da akwai wani abin da yake faruwa, in ma jaridar New York Post ta kasance mai gaskiya ko kuma fadar Benjamin Netanyahu ta kasance ita ce da gaskiya. Salman al-Faris, ɗan jarida kan siyasar duniya da kuma gabas tsakiya. Tabbas ƙungiyar Hezbollah ta yi jarumtar da ba a taɓa kallo ba. A daidai lokacin da gwamnatin ƙasar Lebanon take shirin tafka wani mummunan kuskure da ba zai yi wa 'yan ƙasar daɗi ba. Wani irin kuskure ne wannan? Tana shirin sanya hannu na yarjejeniyar tsagaita wuta wai tsakaninta da Isra'ila, wadda kun sani ba yadda za a yi alkawari da mutanen nan kuma a wanye lafiya. Tabbas wannan kuskure ne. Faɗam 'yan ƙasar Lebanon suna ta zanga-zanga akan wannan ƙuduri da gwamnatin Lebanon take so ta yi. Sai gashi kuma shugaba daga ƙungiyar Hezbollah, Na'im Qasim, ya fito yau a cikin wani bidiyo inda yake cewa babu wata yarjejeniya da kowa zai ƙulla a cikin Lebanon muddin babu hannun Hezbollah a ciki. Sannan ya ce ba za ma a yi wani abu mai kama da suna sulhu ba, sai dai Isra'ila idan sun kasa tabbatar da kansu a fagen daga to su kwashi ya nasu su ruguntsuma su fece. Amma maganar wai a ce za a yi sulhu da su, ya ce babu wannan maganar. Duba da cewa Hezbollah ta ɗebi shekaru sosai tana gwagwarmaya domin nema wa ƙasar Lebanon yancin kanta. Wannan ya sa sun yi mastarin dukkan wasu halayya na ƙasashen Isra'ila. Tabbas abin da Na'im Qasim ya yi, a wata fuska mutane na ganin cewa ya yi kuskure, inda ya faɗi magana a madaidaicin shugabancin ƙasar Lebanon ba tare da ya duba abin da suke nufi ba. To wata fuska kuma ana ga yayi jarumta sosai, inda ya nuna cewa babu wata alaƙa ta diplomasiya tsakanin shi da ƙasar Isra'ila sai dai da bakin bindiga. Masu sauraro za su gaya mana shin wannan hukunci da ya yanke daidai ya yanke ko kuma dai ya yi kuskure a wannan. Salman al-Faris,
ɗan jarida kan siyasar duniya da kuma gabas da tsakiya. A cikin satin nan wani labari yana ta yaduwa a kafafen sada labarai, labarin da yake nuna cewa ƙasar Isra'ila na shirin ɗauke ko kuma harbe ko kuma kashe ko assassinating ɗin manyan mutane biyu daga fadar ƙasar Iran. Daga cikin mutanen da gidajen jaridu suke yadawa irin su Press TV da sauransu, wallafar ranar 3 ga watan Julai na shekarar 2026 ya nuna cewa Isra'ila na neman ta kashe Galibab, daya daga cikin manya-manyan mutane da suke shiga tattaunawa tsakanin Amerika da ƙasar Iran. Sai kuma tana so ta kashe Abbas Arakci, daya daga cikin ministan harkokin waje na ƙasar Iran. To ko me Iran take yi a daidai wannan lokaci da ake ta yada labaran cewa ana shirin kashe mata manya-manyan jami'ai guda biyu? Tabbas kuwa Iran na shirya wani abu ta ƙasa domin ganin hakan bai faru ba. Duk da cewa a yanzu babban abin da ya kasance to priority ga ƙasar Iran shine ba jana'izar Ayatullahi Al-Khamenei da ake shirin farawa a ranar 9 ga wannan wata. Duk da cewa ba ta yi wani magana mai ƙarfi akan wannan abu da yake tafiya ko raɗe-raɗin da ake yadawa ba. To amma kuma Iran na sane da cewa ga abin da Isra'ila take shirin kullawa. To kun sani da yake yawanci a siyasar duniya kasashe ba su cika bayyana irin shirin da suke da shi ba, sai dai idan sun aikata a kalla. Tabbas Iran ba za ta shiru ta kalli wannan abu yana tafiya haka kawai ba tare da ɗaukan mataki ba. Akwai wani abin da take shiryawa daga ƙasa, kuma lokaci ne kaɗai zai bayyana mana wannan abu, kuma duniya za ta gani. Salman Al-Faris, ɗan jarida kan siyasar duniya da kuma gabas ta tsakiya. Alhamdulillah, labari mai matakar daɗi, sojojin Amerika sun tattara komatsansu sun bar ƙasanmu Najeriya. Idan ba ku manta ba, ga duk wanda suke bibiya ta, a kimanin wata 4 da suka gabata na yi bidiyo a lokacin da sojojin Amerika suka zo Najeriya suka yi bariki. Mun nuna rashin jin daɗinmu domin gwamnatin Amerika, gwamnatin Najeriya ba ta tuntuɓi 'yan Najeriya ko 'yan majalisun Najeriya ba. Sun yi watan muhawara, an samu rinjaye ga wanda suka yadda a kawo su, aka kawo su. Kawai gwamnati ta yi gaban kanta ne sakamakon ƙarya da ƙungiyar kiristocin Najeriya ta je take shintumawa a ƙasashen duniya, watan a majalisar ɗinkin duniya, akan cewa ana kashe kiristoci a Najeriya. Don haka gwamnatin Amerika ta tilasta wa gwamnatin Najeriya ta yi watan suka sa hannu a contract, aka kawo sojojin Amerika Najeriya. To yanzu alhamdulillahi, watan addu'an musulmai na Najeriya ta tabbata da yake Allah ba a zalumin bawansa bane, sun tattara komatsansu da kansu sun bar Najeriya. A farkon satin nan ne shugaban ƙasa Amerika ya sanar da cewa sun gama yaƙai 'yan ta'adda a Najeriya. Wannan labarin bai wa kiristoci daɗi ba, nan take suka mai da martani. To sai gashi kuma yanzu an yi mai kankat, sun kwashe sojojinsu sun bar Najeriya. Za ku ji ƙarin bayani a bidiyo na gaba, watan part 2, saboda bana son na tsawaita. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. To alhamdulillah, daga ƙarshe dai Amurka ta sanar da cewa ta janye dakarunta daga Najeriya. Kuma manyan abubuwa guda 3 ne suka faɗo min a rai da naga wannan labari. Abu na farko shine cewa ramin ƙarya ƙurarre ne. Kamar yadda na sha faɗa a baya, ba Trump ne ya wayi gari rana ɗaya kawai ya ji cewa yana so ya fara ƙirƙirar maganganu akan kisan ƙare dangi na wani ɓangare ɗaya a Najeriya ya yada ba. A'a, wasu 'yan Najeriya ne marasa kishi, marasa son ƙasarsu suka tashi suka ƙirƙiri wannan magana, ciki har da manya-manyan gwamnatoci kamar gwamnatin jihar Taraba a lokacin da kuma gwamnatin jihar Benue. Da kuma mutane irin su Amopitan suka yi ta rubuce-rubuce, suka dinga zuwa tarurruka Washington, suka dinga zuwa kafafen yada labarai suna yada ƙaryar cewa bangare ɗaya ake wa kisan ƙare dangi, kamar rashin tsaron Najeriya bangare ɗaya ya taɓa. Shi ma kuma Trump daga ƙarshe ya ɗau wannan ƙarya ya yafa, ya dinga yada ta, daga ƙarshe har ya kawo wannan hari na watan Disamba da kuma wato turo da karun Amurka. Amma tun da farko 'yan Najeriya da suka fara yada wannan ƙarya burinsu bai cika ba, domin su burinsu shine Amurka ta kawo hari jihar Plateau ko jihar Benue kan al'ummun musulmi da suke ganin su ne suka zama musu alaƙaƙai. To da Trump ya tashi harin Disamba sai aka kai a Sokoto. Da aka tashi kuma turo dakaru sai aka kai arewa ta gabas, wanda su ba abin da suka so kenan ba. To kuma dai daga ƙarshe Trump ya yi dibidibin shi, ya zo daga ƙarshe yanzu ya ce ya yi nasara, ya dakile kisan kiristoci, saboda haka dakarun shi sun bar Najeriya. Yanzu mai gari ya waya, su yanzu muka bari da Trump suna ƙaryata shi kuma, tunda shi ya fito ya ce ya yi nasara, an daina kisan
kare dangin da ya ce ana yi na kiristoci, su kuma sun fito suna cewa a'a ba a daina ba, saboda haka kenan su ne yanzu suka fito suna karyata Trump, mu dai mun bar su da abin. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, a bangaren Trump burin shi ya cika, domin Trump ba ran dan Najeriyan da ya dame shi ko musulmi ko kirista, abin da ya dame shi siyasa, kuma siyasantar da al'amarin yayi, ya turo wannan dakaru da kuma wannan hari da ya kawo domin ya nuna wa makafin mabiya bayan shi a Amurka cewa yana kokarin kare kiristoci a faɗin duniya. To gare shi wannan burin ya cika, shi yasa yanzu ya fito yana cewa aikin da suka yi a Najeriya tsawon watannin nan sun yi nasara, sun dakile masu kisan, kuma sun dakatar da kisan kare dangi na kiristoci. Shi a gurin shi dama siyasa ne, bai damu da ran kowa dan Najeriya ko musulmi ko kirista ba. Kuma wato wannan ya kamata ya zama izina ga waɗanda suke ganin za su kirkiri ƙarya akan wata al'umma a cikin ƙasarsu, su je suna yada wannan ƙaryar don wata buƙatar su ta biya. Sannan abu na ƙarshe, idan akwai wani abu guda ɗaya tak da gwamnatin Tinubu ta yi daidai a cikin shekarun nan nata 3, shine yadda suka yi da Amurka. Domin a lokacin da Trump ya fara wannan maganganun, akwai waɗanda a cikinmu suka yi ta kiraye-kiraye cewa su ma gwamnatin Tinubu su yi fito na fito da gwamnatin Trump a kafafen yada zumunta da kuma wato kafafen yada labarai, wanda a lokacin muka ce wannan babban kuskure ne, saboda Trump ba cikakken hankali ba ne da shi. Mun ga yadda ya tura dakaru Venezuela suka ɗauko shugaban ƙasar Venezuela a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, kuma ba abin mamaki ba ne ya ce zai irin wannan a Najeriya da an yi fito na fito da shi. Wani zai ce ai gashi ya kasa a Iran, Najeriya kwata-kwata bata ma kama hanyar irin shirin da Iran ta yi wajen wato ba wa Amurka wahala da ita Iran ɗin ta yi ba. Saboda haka Najeriya sai dai ka kwatanta ta da irin su Venezuela a wannan bangaren, ba irin su Iran ba. To amma ita gwamnatin Tinubu ta yi aiki da lura, suka tura NSA, daga baya wato suka dinga gayyato su 'yan Amurkan su zo Najeriya, daga baya suka tura matar shugaban ƙasa, suka sa shi Trump ɗin kuma ya je yana gabatar da ita a matsayin pasto a babbar coci a Najeriya. Kaga da kanshi ma an sa shi ya karyata kanshi kenan, tunda dashi ya ce ana yi musu kisan kare dangi, yanzu kuma yana cewa ai matar shugaban ƙasar ma baki ɗaya wato babbar pasto ce a babbar cocin da tafi kowace girma a Najeriya. To kuma gashi daga ƙarshe a hankali Trump ya zo ya janye dakarun abubuwan da duk mutanen nan suka je suka kitsa mana, Allah ya magance mana abun. To kaga sai mu gode wa Allah, kuma mu tuna musu cewa ramin ƙarya ƙurarre ne, kuma ramin wannan ƙarya ya ƙure. Idan mutum yana so a magance rashin tsaro a Najeriya, to kamata ya yi ƙoƙari mu zo mu haɗe kai a matsayin mu na 'yan Najeriya, mu yaƙi makiyanmu 'yan bindiga da 'yan Boko Haram da 'yan tawaren Biafra da duk wanda yake tada mana hankali, mu yaƙe shi, ba wai wani ɓangare su ware su je suna nuna cewa su kaɗai abin ya shafa, bai shafi wasu ɓangaren ba. Bayan kuma in muka duba rashin tsaron nan ya fi yawa a jihohin da musulmai suka fi yawa, kuma idan maharan nan suka je ba sa ware addini, ba sa ware ƙabila, ba sa ware ɓangare. Ba mu taɓa cewa abin nan bai shafi kiristoci ba, a su ne dai waɗansu su suke ƙoƙarin cewa bai shafe mu ba, ko kuma su ya fi shafa ko su kaɗai ya shafa, wanda mu a ganinmu ya ma fi shafan ɓangaren musulmai, amma ba magana ba ce ta gasar wa ya fi shafa, magana ce ta cewa mu yi ƙoƙari mu haɗe kanmu mu yaƙi mutanen nan maƙiyanmu ne baki ɗaya don mu gudu tare mu tsira tare. Daga ƙarshe dai alhamdulillahi Amurka ta janye, ramin ƙarya ya ƙure, yanzu kuma waɗanda da suka kira Trump ya zo ya shiga suke yaba masa, yanzu sun koma makiyan shi, su ne suke karyata shi a gidajen yada labarai cewa bai dakile abin da yake cewa ya dakile, ya janye dakarun shi ba. Allah ya samu dace. A yau ne aka fara zaman makoki a ƙasar Iran, kuma ana sa ran za a binne Ayatollah Khamenei a ƙasar tare da jikarsa wacce ta rasu a yayin kai masa hari. Sai dai wannan zaman makoki za a yi shi ne tsawon kwana 7, sannan kuma ɗan marigayin wato Mujtaba Khamenei ba zai halarci wannan jana'iza ko kuma zaman makoki ba gaba ɗaya saboda dalilai na tsaro. Duk da takun saƙa da ke tsakanin Saudiya da ƙasar Iran, amma an gano wakilan ƙasar Saudiya sun kai ziyara ƙasar ta Iran, wanda wannan zaman makoki ya karɓi baƙi daga sassa daban-daban har da Taliban da ƙasashe irin su Turkiya, Oman, Pakistan, India, Bangladesh
Ƙasashe dai manya na duniya duk sun ziyarci wannan zaman makoki. Ƙasar Georgia ma gaba ɗaya shugaban ƙasar ne ya halatta, da kuma China da Rasha duka an gansu a wannan guri na zaman makoki. Bayan binne shi za a ci gaba da wannan zama tsawon sati ɗaya. Muna fata Allah ya ji kansa, Allah ya masa A 'yan kwanakin nan mai kuɗin duniya wanda aka fi sani da Elon Musk, wanda ya fi kowa kuɗi a duniyan nan, ya yi wata magana inda ya ce ƙasashen Afirka an samu raguwar mace-mace sakamakon wato yanke kuɗaɗen da ake bawa wannan ƙungiya, ko in ce wannan organization ɗin da aka fi sani da USAID, wanda ƙarƙashin wannan USAID ɗin ta wannan hanyar ita su kansu ƙasar American sun bayyana ma duniya cewa suna amfani da wannan USAID ɗin wajen wato ƙarfafa musamman ƙungiyoyin ta'addanci da kuma wato ainihin shigo da magunguna waɗanda suke najabu zuwa ga ƙasashenmu na Afirka, inda waɗannan magungunan akan yi amfani da su ɓangaren lafiya, taimako da sauransu. Hakan zai sa wato ainihin su rika shigar da wasu cututtuka da sauransu, sai ka ga nan da nan dai suna jawo sanadin saurin mutuwa da wuri. Sannan kuma akan yi funding ainihin wato kungiyoyin ta'addanci irin su Boko Haram, su ISIS, ina ne duka dai wasu kungiyoyin ta'addanci da kuka sani a ƙarƙashin wannan kungiya ta USAID ake wato ainihin ɗaukan nauyin ayyukan da suke yi. Inda a cewar shi datse wato ainihin kuɗin da ƙasar Amerika take bayarwa ga wannan organization ɗin na USAID lokacin zuwan fara mulkin in ce wannan shugaban Amurka na yanzu Donald Trump, to aka dakatar wannan ya ce ta yi dalilin da ya sa ƙasashen Afirka aka rage samun yawan mace-mace. A cewar wato ainihin Elon Musk, wanda shi ya jagoranci wannan wato ainihin kwamiti na Doge, wanda shi shugaban kasar Amerika ya kafa na a yi binciken wato ita wannan ainihin organization din ta USAID, wadda suna ba da dai tallafi, sun shahara wajen ba da tallafin magani ne, kayan agaji ne da sauransu, amma kuma abubuwan kamar dai alewa ce wadda take naɗe da guba a ciki. Irin tallafin da suka saba bayarwa kenan, amma dai yanzu shi ya fito yake wannan magana daga bakin masu ita. Allah ya samu dace. Kasashenmu na Afirka sai a kula. So kamar yadda kuke gani a bidiyon nan na sama, an fara shirye-shiryen jana'iza da kuma bankwana na tsohon shugaban Iran Sayyid Ali Khamenei, wanda aka ce a farkon yakin da aka yi da Amurka da Isra'ila din nan. So gashi nan dai gwarzon shugaba wanda ana manya-manyan top shugabanni na Iran suna jerin abin da ko mace jerin gwano ne ko abin na bankwana da shi, da kuma shirye-shiryen jana'izarsa da abin nan duka dai. So gaskiya wannan ba karamin rashi bane gare mu gabaki da duniya gabaki da shugaba ne wanda zamu iya cewa kusan duk da dai ba shine asalin jagoran juya halin Iran ba, amma kusan shi ya dora Iran akan tafarki da Iran a cikin shekaru 47 da Iran ta yi daga samun yanci, 30 da wani abu yana shugabanta ne, daga shugaban kasa wanda ya shekara 6 yana shugaban kasa, sannan kuma inda zai zama shine sovereign leader, sai a wannan shekarar Allah ya kawo ƙarshen rayuwarsa da shahada. So kun ga duk wani abu da Iran ake takama da shi, har kuma muke takama da shi, to duk dai training da tarbiyya da kokari da jajircewa wannan bawan Allah. A sanarwa dai Iran sun ce shugaban ƙasar Iran ne yanzu sai ya dosa baka mai dan suke nan ba zai samu halarta ba, sun da yanayin rashin lafiya da kuma abin da tsaro. To amma dai ga manyan shugabannin Iran suna wurin da lafiya da sauransu, duk da cewa ana nan cikin da ya tsama, amma dai za a yi ta insha Allah. Muna roƙon Allah ya ƙara ɗaukaka da su. To shin me yasa sojojin ƙasar Amerika lokaci guda suka bar Najeriya? Na farko za mu iya cewa mun dai san cewa musulmai a Najeriya a koyaushe waɗanda suka damu da ƙasa kenan, suka damu da abin da yake faruwa a Najeriya a kullum, addu'a muke cewa Allah ya zaunar da ƙasarmu lafiya. So wannan ma kaɗai zai iya sa sojojin Amerika su kasa jin daɗin zama a Najeriya, su tattara nasu ya nasu su tafi. Domin haka banza ƙasar Amerika ba za ta zo guri ce barikin soja ba, sannan cikin ruwan sanyi cikin ƙanƙanin lokaci su tattara nasu ya nasu su tafi. Kamar idan muka duba ƙasar watan Afghanistan sai da suka shekara 20, ƙasar Iraki sun daɗe da dai sauransu, amma Najeriya cikin 'yan watanni suka tattara nasu ya nasu suka tafi. Sannan dalili na biyu kuma baya rasa nasaba da yakin da suke watan da ƙasar Iran.
yakin da suka yi da ƙasar Iran ya sa watan rumbun makaman ƙasar Amerika ya yi matuƙar ƙasa sakamakon sun ƙarar da makamansu sosai a wannan gurin, wanda masana suna cewa kafin su iya ƙera makamai su maye gurbin makaman da suka ƙarar da shi za a kwashi shekaru. Shugaban nan da yake kai zai iya gawa mulki wani ya hau ma ba su mai da waɗannan makaman ba. Su wannan zai sa watan sojojinsu da suke wasu gurare a wasu ƙasashe su zamana ba su da cikakken tsaro, don haka Amerika za ta iya amfani da wannan dama ta kwashe sojojinta a Najeriya, kasancewar babu abin da zai kare sararin samaniya ko da za a kawo musu hari. So don haka za su iya kwashe shi, bisa wannan dalilin za su iya kwashe sojojinsu daga. Assalamu alaikum warahmatullah. A yanzu haka dai sojojin ƙasar Iran watan IRGC da sauran sojojin ƙasa suna fareti har 'yan sanda domin shirin kota kwana, kasancewar gobe za a fara shirye-shiryen jana'idar jagoran addinin musulunci marigayi Ayatollah Khomeini. Don haka sojojin suna cikin shiri ko da abokanan gaba za su yi gangancin kawo hari, duk da cewa already gwamnatin ƙasar Iran sun fitar da gargaɗi akan watan gargaɗi ga Amerika da kuma ƙasar Isra'ila, matuƙar suka yi gangancin kawo hari a yayin wannan jana'ida to fa za su mai da martani, watan gwamnatin ƙasar Iran za ta mai da mummunan martani a kansu. To don haka a yanzu haka dai watan birane a ƙasar Iran sun yi cikar kwari, watan baƙi da suke zuwa daga garuruwa mabambanta daga ƙasashe mabambanta domin shirin wannan jana'ida, wacce za ta kwashi tsawon sati ana wannan bikin jana'idar, sannan kuma mutane ne miliyoyi za su halarci jana'idar marigayi Ayatollah Khomeini. Muna fatan Allah ya yafe masa kurakurai shi, Allah ya ji kansa. Wannan shine abin da yake faruwa a yanzu, har yanzu kawo yanzu watan yakin da ake fafata ya ɗau kwanaki. ƙasar Amerika da ƙasar Isra'ila wanda suka yi taron dangi akan ƙasar Iran ba a kawo ƙarshen shi ba, domin ba a gama samun daidaito ba, sannan sun gagara yaƙar ƙasar Iran, don haka yanzu sulhu suke bukata. Mun tagin ɗin Abba Ezra a wannan bidiyon da Abu Safiya, don Allah taimakon da nake so ku yi min kenan. Akwai maganan da nake so ne a ƙarshen bidiyon nan, mu je tare. Mu da san Larabawa, amma Larabawa ba su iya san mu da yawa ba. Kuma Allah ya jarabce mu da ƙin Turawa, amma kuma Turawa sun fi san mu su yi mu'amala da mu da tausaya mana fiye da Larabawa a wannan zamani. So za ka ga taimakon da ke zuwa mana Afirka kaso 65 daga kasashen Turawa ne, amma duk da haka ko magani Bature ta ce anya mugu ne fa. Ina jin abin nan fa akwai mugunta a ciki. Duk abin da ya zo daga Bature ko ruwan sha ne mutum sai ya tume shi. Komai kansa kuwa. Kuma san mu suke su ta kashe kuɗi, wata ko ba san mu suke ba, a'a cutacce ba sa son ta tashi daga nan ta je musu. Sai su tare ta anan a kashe ta. Amma duk biliyoyin kuɗin da tura suke turowa a gyara ilimi, a gyara hanyoyi, a zaizayar ƙasa, a yaƙi cututtuka da kurkunu da waye, ta muke mugaya ko wani sharri a ciki. Ko da ba ma son su. Shi ko balarabe ko me zo da shi sai a ce ai su asalin su musulmi ne, sai a karɓa. Haka nan taɓa gaya wani balarabe, na ce ku Allah ya jarabce ku da son Turawa, amma Bature ko baya son balarabe. Mu kuma Allah ya jarabci Turawa da son mu 'yan Afirka, mu ko ba ma son mu. Mu kuma Allah ya jarabce mu da son Laraba, su kuma Laraba ba su fiye son mu ba. Sai ce ka wannan magana. Kuna kiran wasu matsalan ƙasar nan, asali ko ne babban matsalar ƙasar nan. Wannan bawon Allah tambaya ya zo yayi, ko ka fito kuna zagin shi. Babu inda manzon Allah ya yi zagi dan an yi mai tambaya. Duk wanda ya san cewa ya jakantar da ko ya zagi ko kuma ya dambatar da ya maida soja boy dabba, ya kira shi da dabba ko jaki, ya tabbatar da ya kira malam Sheikh Aminu Daurawa, saboda duk abu guda ɗaya suke faɗa. Maganan su guda ɗaya ce, idan ka cire tambayan da soja boy yayi, soja boy kuma tambaya yayi. Babu inda aka ce ka zagi mutum dan yayi tambaya akan wani abu da yake so ya sani, wanda ba shi kaɗai yake so ya san shi ba. Kaso 90 na yan arewacin Najeriya an lalata musu kwakwalwa da wannan abun. Kuna cewa yaro ko ɗan shekara 10 aka yi ma wannan tambayan zai amsa, dole ya amsa ai, saboda an riga an ɓata mai rayuwa da wannan abun. In dai wannan musulmi ne ko zaluntarsa zai ya zauna da shi, in dai wannan musulmi ne ko mugu ne ya zauna da shi, in dai wannan musulmi ne ko yaya yake ko mai zai mishi ya zauna da shi. Shi kuma wannan kafirin amana ko kiristan amana kar ya zauna da shi, duk amanarsa
don mutuncinsa, kuma na rantse da Allah wannan ba koyarwar manzon Allah bace ba. Wallahi Allah wannan ba koyarwar manzon Allah bace ba. Wanda duk ya san ya zagi Soja Boy akan wannan maganan, ka tabbatar da ka zagi Sheikh Malam Aminu Daurawa, saboda manufa da abin da suke kokarin faɗa wa duniya abu ɗaya ne, maganan su ɗaya ce. Idan ka ce min Soja Boy a wani lokaci idan zai yi magana yakan yi kuskure, zan yarda, saboda kunci da haushi da kake ji na 'yan ƙasan nan da kuma yanayin yadda ake jakantar da 'yan arewa ba sa ganewa. Ba shi kaɗai ba, ni har wani lokacin da na sanin nake waiya aka yi me yasa na zo a arewacin Najeriya. Tambayan kaina nake idan kunci ya min yawa, shin da na sani nake yi da aka halice ni a arewa ko kuma kunci ne ya min yawa. Don haka idan za ku daina amfani da personal issue naku ku zo ku karyata mutum duk da kun san gaskiya yake, ku daina. Kai Abba S-Boy ba a taɓa mara kunya ɗan iska irinka ba, ba ka magana akan matsalan da yake faruwa. Wannan da yake magana saboda ya sa an cire ka ko kuma saboda bai saka ka a fim ɗin da suke yi ba, ka zo ka kullace shi akan wannan abin, ka zo kana zagin shi. Kai kuma Abu Safiya ba akan komai ake magana ba, ya kamata a duk abin da za ka yi magana da shi ka fara tunani kafin ka yi magana. Wallahi irin su Soja Boy arewacin Najeriya kaɗan ne, in gaya muku gaskiya. Soja Boy ya fi ka daraja, ya fi ka amfani ma arewacin Najeriya, saboda wallahi baya tsoron kowane ɗan siyasa, kai kuma tsoro gare ka. To don haka ku daina haɗa kanku da Soja Boy, wannan shine maganan gaskiya. Allah ya samu dace. Ni ba wanda zan zaga cikin ku, saboda wallahi kun cancanci a ɗuɗɗura muku ashar, saboda ku mutanen banza ne. Ba za ku bari a wayan mu da 'yan arewa kai ba, kullum a ƙara barin mutane kuke a cikin duhu. Allah ya saka muna gare ku, Allah ya isar muna gare ku. Wallahi kuna daga cikin wayanda kuke lalata ƙasar nan. Yanda 'yan siyasa suke kirkirar ta'addancin nan, malamai suke goyon bayan 'yan siyasa, haka kuke tsuke bindin ku, ba kwa iya faɗan gaskiya, kun ba kwa bari a faɗi gaskiya. Azzalumai kawai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokacin. Wasu officials na kasar Ogata da Boga Sanction sun ce Iran ta yi trapping Ogata da Boga Sanction, yayin da suke kwatanta abin da Iran take mashi akan sun riga sun gama da shi. Tun da yanzu yari suna da state of Hormuz, wanda idan suka kulle duniya za ta shiga lahawala wala kota. Sun ce duk bai wuce wata ɗaya da wasu kwanaki ba da kulle state of Hormuz, ga duniya ta shiga lahawala wala kota. Yayin da suka ce yanzu ba wani sanction inda zai yi amfani ko ya yi tasiri a ƙarƙashin ƙasar Iran, domin tana da hanyar take samun kuɗi na wannan toll gates inda ta sa da wannan fee inda take karɓa. Sun ce yanzu ya shiga tsaka mai wuya. A baya Iran bata damu ma, bata realizing cewa wai tana da state of Hormuz ba. Ogata bai zo ya kai musu wannan hare-haren wanda ya jawo sanadiyar su gane cewa a sai state of Hormuz za su yi amfani da shi su gurfanar da al'umman duniya baki daya, musamman waɗanda suke makiyar. Za haka gawan margayi Ali Kamani, Ayatollah Ali Kamani yana nan ya shigo yana nan an fito da shi a cikin hall nan Tehran da sauransu, yayin da muka hango wata shedaniya, wata kafura ta fito tana maganan cewa tana son su Ogata da Boga Sanction su wurga ma wurin nan bomb. A wannan wurin akwai al'umma da suka zo da dama na kasashe da dama, wakilansu da manyan ministoci da wasu wakilai da sauransu. Kaga idan da za su yi hakan ga yanda ita take zuga shi yayi, da yakin duniya na uku ya tabbata kenan, saboda babu wanda zai yarda da wannan. Sunan wannan shedanin ita ne Laura Luna. Jama'a ku yi mata addu'a ƙasa. Wani podcaster na su Ogata da Boga Sanction wanda yake magana akan cewa a da Iran bata gane cewa wannan state of Hormuz in makami bane gare ta, ya mahi nukiliyan da suke son su hana ta ba. Yace sai da su Ogata da Boga Sanction suka nuna musu cewa ga abin da za su iya ba su wahala kuma dole su miƙa wuya. Yace to magana na gaskiya Iran ta riga ta wuce sanin mutane yanzu ga. Ya ce kuma controlling Iran wani abu ne wanda yake sai dai a ce Allah ya gyara. Yanzu haka ana nan ana ta shirye-shiryen maganan jana'izar margayi da ake a Tehran, yayin da millions of mutane suke taruwa a cikin kasar Iran
an dai fito da gawan shi, ko wasu al'umma da suka ma kan tsabagen suna son su taba kofin din shi inda aka sa shi. Wallahi tallahi wasu mutane sun mutu, sun kai kimanin mutu 3 saboda cakwaki irin yawan mutane na kuce-kuce da sauransu da menene. So jama'a sofa abin da nake da shi kenan. Ubangiji Allah ya ji karshi, Allah ya rahamshe shi, Allah ya sa ya huta, Allah ya ba su shugaban da ya yi shi, duk da yake mun ga wanda ya takin oba ya ma shi kishin kasar da sauransu. Ubangiji Allah ya muna maganin azzaluman shugabanninmu, Allah ya dagura Iran bisa kan makiyanta, Allah ya canza muna azzaluman shugabanni da na kware duniya baki daya, Allah ya kawo muna zaman lafiya. Nagode.